Shikenan ta kulla min caya yana ji yana gani. Ba ni ba zaɓen Atiku kuma ba batun bol ma haka. Ka amma wallahi mata akwai ku da ƙaramin tunani. Dan Allah kai hakuri bari in bincika cikin Da wani. baki saurara min ba yanzu ne muke kwasa karan makwacciya. Ka ta zaɓen ga wadda nika ba ta tsaro ko kuɗi na ban ba haka nan ko dukiya ta ban ba tsaro haka nan amma ke take bashe ta wai. Sanda ma baba kan ka ta zaɓa na aka kuka. Awo mana. Ba ta ɓace ba ko wallah tana nan jana gane ta baranta yan ɗauko baranta yan ɗauko. Wai ka amma dai gaskiya yaron ka kai ki da homin da wacce ma na Allah haka baba nan. ka hankuri. Ai hankuri abinda ya zama dole ya To madalla Allah raha sa kuma ba fatan an cuwa kake ba. To na ga suna kasa mutane suna ta ba su kuɗi. ina a yanzu da ɗan Najeriya kwarai kai ne ya riga da ya waye babu mai ba mu kuɗi ya sayi mu na mutunci gurin mu kawo canji cikin ƙasa shi yasa mun kaɗo jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya ta gaskiya Yawwa yanzu dai na ji magana. dama PDP za mu yi saman da ƙasa Ta ba a teku ba so uku ana mahalaki ya kawo canji cikin ƙasa. exactly wagga magana ta kai insha Allah za ta zama gaskiya yanzu haka Atiku yana ƙasar Amurka suna tattaunawa kan yadda za a bunƙasa tattalin arzikin Najeriya Masha Allah ka raga masan mana wallah Allah daga nuna mana ya haifar da mashajan maya. da iko Allah talaka zai sha jami'a sai an sake ba zama Atiku. APC sai mun ba ta wuta mun kuma kai ta ruwa ku ji wannan da amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa